Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Kafar yaɗa labarai ta Almayadin ta kawo wannan rahoton na tsohon shugaban ƙasar Labanan kafin wa'innan yaran Amurka da Isra'ila su hau. Ya bayyana cewa taro da za a yi na murna da nasarar da 'yan gwagwarmaya suka yi na korar sojojin Isra'ila daga mamayar da suka fara wa ƙasar Labanan a shekara ta 2000. Wannan biki na bana zai zama na musamman. A yau dakarun Isra'ila sun dawo ƙasar Labanan da niyyar mamaya, to amma suna fuskantar wa'innan matasa 'yan gwagwarmaya suna fuskantar su, kuma su cimma wannan buri na mamaya a ƙasar Labanan. Don haka yake daɗa jinjina wa 'yan gwagwarmaya yadda suke ba da jinanensu, suke sadaukarwa da jinanen zinare domin kare ƙasar Labanan da al'ummar Labanan da kauda zaluncin Isra'ila. Wannan abin taya su murna ne da yi wa wa'innan matasa fatan alkhairi, kamar yadda ya faɗa a cikin jawaban shi da ya a yau a shirye-shiryen murnar da korar mamayar Isra'ila da ta yi a ƙasar Labanan, da sai da ta kusan cimma habban birnin ƙasar Labanan. Labari na ƙasar Ramallah News sun bayyana cewa an samu daga ita rundunar sojojin Isra'ila sun tabbatar da a yau sun samu mushen sojoji 2 bayan abin fashewa da dakarun Hezbollah suka harba musu ya tarwatse da su. Shi ma wannan labarin kamar da Voice of Gaza suka kawo, ɗaya daga cikin sojojin Isra'ila da suke zuwa an gama murna da iyaye da 'yan uwa za a tafi kisan raunana. Ba su san Labanan ba Gaza ce ba. To dai labarin da ke shigowa shi ma wannan soja ya zama mushe a yau, ya yi mushe a yau. Daman su ɓangaren Hezbollah ta bakin sakatarensu ya isar da saƙo yau, ya ce duk wani jami'i na gwamnatin Labanan da ya ce zai tunkari mu dakarun Hezbollah, kamar yanzu abin da Amurka ta ce da Isra'ila, dole gwamnatin Labanan ta tunkari dakarun Hezbollah. Na ɗaya mun biya ku kuɗi, mun kafa muku gwamnati, kuma mun ba ku duk wani goyon baya da duk wani ƙarfi. To yanzu abin da ya rage gwamnatin Labanan ta tunkari Hezbollah wajen ganin ta karya tasirin ta, yadda Isra'ila za ta fi jin daɗin. Ni wa an taɓa irin shugabanni ma irin na Labanan, ko kuma a kwamen ma in an yi fasin za mu ga al'ummomi suna cewa tun da duniya take ma an taɓa sojan ƙasa in ba ƙasar Labanan ba, idan an ce wa 'yan ƙasa su tashi su bar nan wajen, da soja da sifiliyan wanda yake kare ƙasa da mutanen gari ake haɗuwa, kowa ya kwashe kayan shi a gudu a bar wajen, sai dai 'yan gwagwarmaya su za su tunkari wannan barazana. To an taɓa irin wannan sojan? To gwamnatin da kullum ake da maƙiyan kuke haɗa kai za ku karya masu kare ƙasa. Shi yasa da shugaban Hezbollah ya buga wani ya ce duk wani jami'i da ya zo ya tunkare mu, to za mu tunkare shi kamar yadda muke tunkaran maƙiyi. Daidai yake da maƙiyi, yadda za mu tunkari maƙiyi Isra'ila, haka za mu tunkari duk wani jami'in gwamnatin Labanan da ya tunkari 'yan gwagwarmaya domin ya kawo ƙarshen tasirinsu. To za mu tunkare su ba sani ba sabo, in ji jawabin shugaban Hezbollah da ya yi a yau, wanda zuwa gobe zuwa jibi za mu ga canji sosai a ƙasar Labanan. Allah ya taimaki 'yan gwagwarmaya ya ci gaba da dafa musu. Ita ma zinariya ba a barta a baya ba, inda ta ƙara da kashi 1 cikin 100. Saboda tsammanin za a tsagaita wannan yaƙi, azurfa ta ƙara da kashi 4 cikin 100 yau ɗin nan. Jarida ta Al-Qahiratul Ikhbariyya ta tabbatar da cewa 'yan leƙen asiri na Amurka sun tabbatar da cewa har yanzu ba su da masaniya akan cewa menene matsayin jagoran addinin Iran game da wannan tattaunawa game da yarjejeniya. Sun yi bincike har sun ga arkane, amma ba su gano menene matsayinsa ba, sun kasa ganowa, abin da ke nuna lalle Iran suna da sirri sosai. Insha Allahu bayan mun gabatar da jaridu da a gabanmu za mu yi bayani kaɗan akan Arafa. Za mu yi bayani game da abin da danganci hawan Arafa a ɓangaren muhimmancinsa a cikin addinin Musulunci, da kuma tsare-tsare na addini, da kuma ranakun da ake hawan Arafa a bimana bana da ma wasu shekaru na gaba kaɗan.
insha Allahu za mu yi bayani a kansu zuwa jimawa kaɗan in mun da bokaluka da za mu yi, wanda za mu dibi wasu jaridu saboda abubuwa sun riga sun yawa. Allah ya samu dace. Assalamu alaikum. Yau ma Isra'ila ta ba wasu garuruwa 4 dama cewa su fice, za su yi bambardan wurin a yankin dai na Lebanon, inda suke cewa sun samu dama wai daga Amurka sun samu takarda. Akwai wurare da an ka yadda su mamaye su a cikin Lebanon, har su aje sojojinsu wurare mabambanta, su yi kamfani 25 a cikin Lebanon. Allah da ya kiyaye, inda shi ma jagoran Hezbollah ya yi magana yau din. To yan wasa dai muke inna lillahi inna ilaihi raji'un. Wasu mutane da sun ka taso daga wasu ƙasashe, likitoci ne, suna zuwa da kayan agaji a Palestine, sun ratsa ta Libya, sarwansu sun kai sirit mutum 10 an kama su kuma ba a nan da samun su. Wasu kuma sarwan kilo 60 su kai sirit. Sirit yana gabashin Libya, yana ƙarƙashin jagorancin Khalifa Haftar. Lalle an kame su saboda an hana musu su wuce. An kama mutum 10 din na farko, sarwa kuma sun kake sarwa kilo 60 su kai sirit suna wurin nan. Ana fama da matsaloli da waɗannan hukumomi, ko mu ce waɗannan da an riƙe da sarwar yankin Libya, wanda wannan abin takaici ne, abin Allah wadda ne a ce yau za a ɗauki taimako a kai ma 'yan uwa na Palestine, kuma wasu daga cikin Larabawa, 'yan uwansu Larabawa, waɗanga da za su kai abincin ga mafiyansu ba ha Larabawa ne, sarwa Turawa ne, sarwa likitoci ne na wasu ƙabilu na can daban, za su taimaki 'yan uwansu. Amma waɗanga gashi nan rijiya ta ba da guga ta hana. Allah ya kiyaye. Waɗancan da Alƙahiratul Ikhbariya ta wallafa dama su tashi shine ci gaba ga duniya, shi kuma mai shi faɗi shine ci gaba. Don haka nan shi ma bai yi kwance da kaya ba, inda ya faɗi da kashi 5 cikin 100 yadda jarida ta Sharqul Awsat ta wallafa. Karon farko cikin shekara 22 yadda Sharqul Awsat ta wallafa, ƙungiyar Arsenal ta lashe Firimiya ta Ingila na wannan shekara, wanda an ka ƙare a yau. Kuma babban tauraro a ɓangaren wasa na ƙasar Masar, Muhammadu Salah, yau ya ƙare aikinsa a ƙungiyarsu ta Liverpool, wanda baya ya kusan shekara 9 sun ci musu duk abubuwan nan, irin kofin ga da Arsenal ta ci, irin su na zakarun turai ne, abubuwa dai da dama. Amma yau yadda kuke gani a Sharqul Awsat ta wallafa, shi da kansa ke bai taɓa kuka irin wanda ya yi na yau, saboda shekaru sun fara ja. Su kuma a ƙa'idar su dama da ƙarhin mutum ake aiki da shi. In ƙarhin mutum ya fara ragewa, sai a yi mai jifa ta matattan musa, a ɗauko wani yaro. Shi dai Salah shi na cikin ɗaiɗaikun 'yan wasa waɗanda musulmai ne, waɗanda ke zuwa gaban Yahudawa maƙiyan Allah, in sun kaki ƙwallo su yi sujada su gaida Allah subhanahu wa ta'ala, wanda sun yi shekara da shekaru suna wannan, wanda in ba irin wannan dama da agare su ta cewa 'yan wasa ne, in mutum ya yi abin da zai nuna nasararsa, kowa ya sani waɗannan wurare ba wurare ba ne da ake yin sujada. Ba wurare ba ne da ake bari a yi sujada, saboda mafi yawa mutane na maƙiyan Allah za su taru su yi su. Shi yasa lokacin da mutanen Qatar za a gibda a fara wasan nan ƙasarsu,
sai da an kai duk abubuwa sai sun ka zo sun ka ginda sharuɗa kuma sun ka sa an kai karatun ƙur'ani duk da abin da sun kai ba wai sun kyauta ba ne amma dai sun sa an karanta ƙur'ani an buɗe taro gaban maƙiyan shi to Allah dai kyauta. Muna so mu yi karatun a gurguje. Wannan takarda da kuke gani mai waɗannan lambobi wani tsari ne amma za mu karanci ko da hadisi guda ne. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗa cikin ingantaccen hadisi cewa khairu du'a yawmal arfa, addu'ar da ta yi kowace ita ce addu'ar ranar arfa. Ranar arfa ita ce adda dare guda biyu, misali kamar gobe da daren arfa ne, haka nan na banda gobe ma daren arfa ne. Wannan ini ana son a yi addu'a, ana so a yawanta kabbarori, duk wanda babu shi can wajen aikin hajji shi ƙoƙari shi azumi, saboda azumi zai karkare laifuka na shekara guda biyu. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake afadalu ma qultuhu ana wan nabiyuna min qabli la ilaha illallah, abin da ya fi duk abin da na faɗa da kuma annabawa waɗanda sun ka gabace ni shine faɗin la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu. Kuma yake addu'a da tafi kowace addu'a ita ce addu'ar ranar arfa. Don haka nan ka amanta mutum ka yi ma kanka, ka yi ma ƙasarka, ka yi ma kuma 'yan uwa musulmi da ƙasashen musulmi ai musu addu'a a wannan rana. To abinda Aljazeera ta wallafa tsari ne na metayo ko in ce lissafi ranakun da ake hawan arfa, wanda na tabbatar da cewa wannan rubutu da kun ka gani kafin shi dawo mafi yawan mu duk masu jin wannan bokal mafi yawa inda mun ka faro da kuma inda za mu zo mu dangane mafi yawa ba a ganin shi saboda abin yana ɗaukan wajen shekara 25. Hakanan ku saurara da kyau. Bana 2026 26 ga watan Mayu za a hawan arfa, in Allah ya kai mu baɗi 15 ga watan Mai ɗin nan dai da muke ciki. 2024 ga watan, 2029 23 ga watan Abrilu, 2030 12 ga watan Abril, 2031 1 ga watan Abril, 2032 21 ga watan Maris, 2033 10 ga watan Maris, 2034 28 ga watan Fabrairu, sai 17 ga watan Fabrairu 2035, sai 6 ga watan Fabrairu 2036, sai 25 ga watan Janvier 2037, sai 15 ga watan Janvier 2038, sai 4 ga watan Janvier 2039, sai Desambur 25 ga Desambur dai na wannan shekara ta 2039. Kenan 2039 azumi biyu ake yi a cikin shekara guda ta bature, amma sai 13 ga watan Desambur 2040 shekara ta 2040, sai 3 ga watan Desambur 41, 22 ga watan Nobambur 42, 11 ga watan Nobambur 2043, sai 30 ga watan Oktobar 2044, sai 20 ga watan Oktobar 2045, 9 ga watan Oktobar 2046, 29 ga watan Satumbar 2047, 18 ga watan Satumbar 2048, 7 ga watan Satumbar 2049, 27 ga watan Agusta 2050, 16 ga watan Agusta 2051, 4 ga watan Agusta 2052, 25 ga watan
juye 2053, 14 ga watan juye 2054, sai 4 ga watan juye din nan 2055. Kenan 2055 kusan shekara 25 gaba kenan. To Allah subhanahu wa ta'ala dai ya taimaka.